wanda zai yi tunanin ya butulcewa Allah ko ya kangarewa Allah, inda zai tsaya ya kalli kansa shi kadai, afala tubsirun, zai gane cewar lalle akwai Allah. Watan baka da bukatar ma sai an jawo maka wata aya ko an karanta maka wani hadisi, kawai je ka tsaya a gaban mudubi, kuma a ce mudubin mai tsawo ne daga sama har ƙasa wanda zai fito da kai ga baki ɗaya, ka tsaya ka kalli kanka, sannan ka ɗan karkata ka kalli kanka, ka duba ka ga wannan irin san'a ɗin wanda ita shin wane ne i wannan abin, kuma yadda aka tsara ka akwai wani tsari da za a iya maka wanda ba wannan ba, wanda za ka iya zama daidai, ba ta yadda za a yi mutum ya gane cewar, domin yanzu ido ko babur, an taɓa yin wani babur mai fitila ɗaya, shi ba Vespa ba, amma kaga gwanda Vespa yana da fitila guda ɗaya a goshinsa, sannan yana da wasu a ɗan nan gefen, shi wancan sai aka yi masa guda ɗaya, da ƙarshe ma ce aka dinga da shi iblis, shi kansa babur ɗin, kuma sai i zamanto kamar ya yi muni, saboda a yadda ake yin baburan shi sai ya zamanto kamar Allah ya toshe wanda suke yin babur basira, bai yi nisan kwana ba ma aka neme shi aka rasa. To inda za a yi mutum yanzu a yi shi mai ido guda ɗaya kuma a tsakiyar goshinsa, ko kuma a sa bakinsa inda yake amma hancinsa sai a ɗora masa akan kumatinsa, ko kuma a yi wa mutum kunne irin na tinkiya, kaga ɗaya nan ɗaya nan, abin nan ido kai irin na tinkiya, ɗaya nan ɗaya nan, kaga ayin za ta yi kallo yawanci karkata take yi, to amma shi mutum sai aka yi masa a yadda yake, shine yake juya yadda iga dama. To wannan kaɗai zai nuna maka cewa lallai wanda i wannan shine Allahn, kuma shi cancanci a bautata masa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.